أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا غَفُورًا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بايا هكا يوم قوام أسأل بركة أسكلم دا سورارمو mutanen wannan gari na makera sunna a cikin jihar Niger Mashegu local government Niger state Nigeria ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkanmu da saki saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma watan Ramadan yau ina tsammanin 11 ko 12
12 ga watan Ramadan, hijira ta shugaban musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, ya zama 13 kenan ga watan hudu miladiyar Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2022. Jiya darasin mu ya tsaya ne a jikin aya ta 42 a cikin suratul Nisa. Insha Allah daga wannan aya za mu tashi kafin zuwa inda Allah ya so mu tsaya. Amma kafin nan akwai wani gyara da wani dan uwa ya yi min da zo da safe na lissafin da na bada na kwanukan ko shekaru da ke tsakanin Ibrahim Iyas da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi kokari in yi amfani da shekaru ne na meladiya, amma abin da ke tsakanin Ibrahim Iyas da Annabi Muhammad a shekaru na hijira, an haife shi Iyas shekara 1318 bayan hijiran Annabi Muhammad. Allah ya karɓi ransa wato a ƙasar Ingila shekara ta 1395. A wannan lokaci Allah ya karɓi ransa, yana da shekara 77 a duniya, wanda yanzu tsakanin mu da shi shekara 53 kenan. Shekara 53 interval da ke tsakanin shi da anda Shehu Tijjani shekara 213. Wannan shine tsirayya da ke tsakanin shi da Shehu Tijjani. Saboda haka tsakanin shi da tsirayya da ke tsakanin shi da Shehu Tijjani shekara 160 ne. Shekara 100 tsakanin shi ne da Shehu Tijjani shekara 212 daidai nake. Saboda haka akwai tazara mai fadi tsakaninsu, haka nan tsakanin shi da Annabi Muhammad akwai tazara mai nisa shekara ta 1318 bayan hijiran Annabi aka haife shi, kaga akwai tazara mai nisa. Wannan shi ne dai Shehu Iyas. Abinda ya sa ni kawo wannan, saboda wannan lissafi ne wanda ana iya samun kuskure a ciki, kuma yana yiwuwa wani kullum abinda yake kallo kuskure yake nema. Wannan ba kuskure na aya ko hadisi ba, kuskure na lissafi kawai. Amma dai duk wanda ya kiyaye ainihin wato shekarun ya san akwai zango mai nisa. Satin 18 shekara 1318 tsakaninka da Annabi, kuma a ce jikanka ne, kaga wannan haya akwai ujoro a ciki. Allah ya kiyaye. To Allahumma in ka shirya a ba mu aya, go. يَوْمَ إِذِ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا. Allah madaukakin sarki yace yauma izin yawaddu alladhina kafaru, a wannan rana waɗanda suka kafircewa Allah suna gurin, wa asawur rasul, waɗanda suka saba wa Allah ba suka saba wa manzon Allah, sun kafircewa Allah kuma sun saba wa koyarwan Annabi Muhammad, suna tunani suna gurin, lauta sawwa bihimul ard, ina ma a ce ƙasa za ta baje da su kamar yadda za ta baje da kafirai da Allah ta'ala ya faɗa mana cewa wato kahiri zai ce ya laita ni kuntu turaba, kamar yadda su ma arna za su yi gurin haka, haka waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin karantarwa sa suke fata. Saboda irin abin da suke kallo a wannan rana ta yau akwai matsala. Allah kai mana gafara. Saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bata wa mutum aikinsa gaba daya. Duk aikin da za ka yi
indai babu abu biyu a ciki to kana bata wa kanka lokaci. Abu na farko shine ikhlasi, kayi aikin nan saboda Allah. Abu na biyu ya zamanto aikin da kake karantarwa ce ta Annabi Muhammad, shi ya koya ma haka yace ayi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الله يتي قل كغايا مسو يكي النبي محمد إن كنتم تحبون الله إن دي كنا صن الله دي غسكي أكو كي كنا صن الله إيه فاتبعوني كبيني إن كن بيني يحببكم الله الله زي سوكو wa yaghfir lakum dhunubakum kuma zai gafarta muku zanubanku. Wato nan annabi ya ce Allah madaukakin sarki ya ce in kuna son Allah ku bi annabi Muhammad. Shi yasa wani guri aka yanke hukuncin kawai wa man yuti'ir rasula faqad wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Allah ya ce wa man yuti'ir rasula, duk wanda yawa manzon Allah da'a yayi masa biyayya faqad ata Allah, to Allah yawa biyayya kawai. Shi yasa Qur'ani ya gaya mana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Allah yace wa in tuti'uhu, in dai kun kabi manzon Allah tahtadu, kawai kun shiriya. Wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, ba abinda aga manzo illa idan da sako, abinda ko ga yana yi ni na aiko shi. Da haka ake jama kunne ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubdilu. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubdilu a'malakum. Allah yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mutanen da suka yi imani da Allah, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzonsa Annabi Muhammad. Wala tubdilu a'malakum, kada ku bata aikinku. Kenan duk wanda ya yi aiki ba bisa da'a da biyayya na karantarwan Annabi Muhammad ba, aikinsa ya lalace. Duk yadda kake ganin abu na da kyau, in ba Annabi ne ya koyar da shi ba, wallahi kakka tsaya wajen aikin wuce dai, kakka bata wa kanka lokaci. Duk yadda kake ganin abu na da kyau, in dai ba Annabi ne ya karantar da abin ba, to kakka bata wa kanka lokaci. Jama'a sahabi ne na Annabi Muhammad, Annabi ya kira shi ya ce zo in koya maka addu'ar bacci, in za ka yi bacci ta zama ita ce addu'ar ƙarshe. Ya zo ya zauna, manzon Allah yana koya mashi, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa alja'tu zahari ilaika wa fawwaltu amri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Abinda manzon Allah ya koya mai kenan. Annabi ya maimaita mashi, ya maimaita mai daya, ya saki maimaita mashi, ya saki maimaita mai ya iya. Sai Annabi ya ce to karanta mu ji in ka iya. Sai yace Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa alja'tu zahri ilayka wa fawwaltu amri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika wa rasulika alladhi arsalta. Sai Annabi yace ka cire wannan, ban sa ma shi a ciki ba. Shi yayi ne don girmama Annabi. Wa bi nabiyyika wa rasulika alladhi arsalta, in kana magana da dan bid'a sai ya ce maka menene laihin wa rasulika, da kai da annabin da ya koyar da wannan wafi ka sa wafi sanin darajar wannan kalmar. Amma ya barta. In ka zo wurin yanki akuya ko rago, me aka ce ka ce? Bismillah. In ka ce bismillahir rahmanir rahim,
to akwai tattaunawa tsakaninka da Annabi Muhammad ran tashin alkiyama, domin ya bi ka sanin Ar-Rahman, ya bi ka sanin Ar-Rahim, amma ya bar su a wurin yanka. Iya inda ya tsaya bismillah, nan ne ake tsayawa, ba a karawa. Shi yasa sahabbai suka rike wuta duk abinda manzon Allah ya tsaya a kai ne, to nan suka tsayawa. Wani sahabi cikin masallaci yayi atishawa, cikin sahabbai yayi atishawa Asham, me ya kamata ya ce? Alhamdulillah. Sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin. Abdullahi dan Umar na kusa da shi, yace na ratse da Allah, Allah ba zai baka lada ko daya ba. Yace saboda me? Yace saboda cikin abin da ka faɗa ka ce ka ƙara rabbil alamin. Yace to me Allah yi? Ai ina nufin Allah ubangijin talika. Yace annabi ya fi ka sanin wannan, amma alhamdulillah ya tsaya. Dan me zaka wuce abin da manzon Allah ya faɗa? Sayyidina Usman lokacin yana halifa sun tafi Makka aikin haji. Lokacin da aka zo aikin haji, ana magana akan tamattu'i ko tamattu'i ko qirani, ina jin in ban manta da karatun ba. Lokaci daya Sayyidina Usman yace ga abin da ya kamata a yi da sauran sahabbai, ina jin lokacin Sayyidina Umar ne. Aka dai kai yayi zabi, Abdullahi dan Abu zai ce tamattu'i manzon Allah yace ayi. Menene tamattu'i? A fara yin umara, sai a cire kaya, a sa kayan zaman gida, a ci gaba da haraka sai 8 ga wata, sai a wuce a kwana wani guri da ake ce Mina. Daga can Mina da safe bayan an yi sallan asuba rana ta dago, sai a wuce Arafa. Wanga da kai na farko da ka je kai dawafi kai Safa da Marwa, ka kammala umara bayan kai aski. Mataki na biyu ka cire kaya, sai ran 8 ga wata ka wuce can. Shi ake ce matamattu'i. Abdullahi dan Abu zai ce haka manzon Allah yace ayi. Sai wani miƙe zai ce ba haka Umar yace ba, ba kuma haka Abubakar yace ba, ga yadda Abubakar yace, ga yadda Umar yace. Abdullahi dan Abu zai miƙe tsaye yace mun yi kusa, Allah ya yi mana ruwan duwatsu ya kashe mu gaba daya. Suka ce subhanallahi, wa gama gana fa yace ina cewa Annabi ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar ya ce? In aka ce Annabi ya ce ba wani Abubakar ba wani Umar, kowa jaye shi akai. Magana manzon Allah ta haita kowa. Shi yasa wani sahabi cikin jirgin ruwa suka shiga, cikin jirgin ruwa ga azumi, sai ya jawo kwanon abinci, irin matasan ga masu zafin kai. Sai wani ce subhanallahi, kalli dan tsohon ga abinci zai ci cikin azumi. Sai ya ce a shi mutabi ne, kuma Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin. Abinda Allah ya ce kenan, ba wani ayamin kana cikin jirgin ruwa, iska na bugun ka ga sanyi, ka ce wai ka aje azumi. Ana ai bai koyon abin gaba ne, yayi maganganu wannan bawan Allah, wannan sahabin bai ji dadin wannan magana ba. Bayan an dawo sai kira conference, ya kira taron 'yan jaridu, ya kira dukkanin wanda ke da hannu da ruwa da tsaki a cikin addini a lokacin. Aka yi taro a Madina, ya ce abin da ya sani tara ku. Manzon Allah ya ce duk wanda zai yi tafiya, Allah ya rage mai wato sallah, an maida ita raka'a biyu, kuma an sawwaka mai azumi, in azumi ya wuce sai ya rama. Haka Qur'ani ya faɗa. Na yi tafiya, na ɗabbaka wannan sunna ta Annabi Muhammad, amma na samu maganganu akan abin da manzon Allah ya koyar. Yace yana roƙon Allah ya karɓi rai ne a ranar ran nan, Allah ya sa ya mutu ya bar duniya, baya son ya ji an ce Annabi ya ce wani ya ce ga wani abu daban. Shi ba kunne ne bai iya ɗauka wannan magana. Mugun babu ruwanmu, komi ma mutum ya samu haɗi yake yi. Kuma wallahi in aka yi gada ma sai ya ce Annabi ya ce. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya yi min ƙarya, duk wanda ya yi min ƙarya da gangan, ya zaɓi masauki a cikin wutar jahannama ran tashin kiyama. Ya aka ce ka zaɓi masauki, ka zaɓa, ina a masaukinka kenan. Kun ga nan a masaukin an faɗa ma ka zaɓi inda ya yi masauki. Sakara kake so, ko sa'ira ko hawiya ko laza ko jahannama ko jahim, zaɓi guda. Shi yasa
wallahi duk abin da baka sani ba wallahi ka kauce mishi kawai kar ka shigo da magana cikin addini wanda manzon Allah bai faɗa ba kace annabi ya faɗa kada annabi ya sa aiki ka saba wa koyarwan annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wani ya baka umurni saboda wani ya nuna maka in kai haka ka saba mashi Allah ka yadda da wannan ba wani dan adam da zai saka aljanna ko yace a saka wuta illa aikin da Allah ya saka ne ka bi manzon Allah baka bi shi ba shine hukunci kawai abinda baka sani ba kai tambaya in kai tambaya an yi maka bayani ka gane alhamdulillah in baka gane ba ƙara tambaya wa iza su'ilta bima jahilta fala takun mutasarrian mutahazzikan bi jawabi فالعلم بحر لا نفاد لمائه كم قال لا أدري أولي الألباب لا علم عندي ليس عيب قولها فالعيب أن تفتى بغير ثواب هكذا هو ما يوقع يتي وإذا سئلت بأي شيء وإذا سئلت بما جهلت فلا تكن متحزكا متسرعا بجوابي فالعلم بحر لا نفاد لمائه كم قال لا أدري أولي الألباب لا علم عندي ليس عيب قولها فالعيب أن تفتى بغير ثواب أبدا ما لم يجي كينا إن أنك هي مغانا تأديني بك سني بك شئ بان سني با شي كينا كازونا لابيا بان سني با رب إلميني أما إندي حركة تأديني تي to kakkai gaggawan fituwa kace ka sani alhali baka sani ba in baka sani ba kuma ka je kai bincika malamai adar Allah ya ji kansa yace wato ba shi halatta ga musulmi ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki yace in bai sani ba fa ya tambayi malamai ko wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi koyi da masu bin sunnar annabi Muhammad wannan ita ce mafita kawai saboda ka Allah yace yauma izin a wannan ranar da aka faɗa baya ta kiyama ya waddu alladhina kafaru waɗanda suka kafirce wa Allah wa asawur rasula suka saba ma koyarwan annabi Muhammad suna gurin lauta sawwa bihimul ard ina ma ƙasa ta shafe da su gaba ɗaya su ma su zama ƙasa ba wanda zai zama ƙasa mutun da aljani sai ya musu hisabi mala'iku ba su saba wa Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun amma mutun da aljani sune su ko dabbobi bayan an tara su an yi hisabi mai ramuwa ta rama Allah zai ce kunu turaba duk zama kasa gaba daya sai a nade kasar a kwashe ta Allah mai kayan aiki wannan kasa da muke yawo da kuke jin trailoli suna wucewa kanta za a nade ta akwai sito akwai dakin aje ta wane mutum za a kaita aje a kawo wata fara a shimfida akan ta ne za a yi mana hisabi yana yiwa ka ce to muna bisa gare ta taron duniya ya za a yi a kwashe ta mala'iku za a turo su kwashe mu kafin ka ce kwabo mala'ika ya hada hannunka hannun mutum sama ga miliyan 100,000 kafin ka ce kwabo fiwu an kwashe mu an shimfida wata an kawo mu an aje kowa yana nan tsaye ranan jama'a suna tarshe wasu sun sage kai kamar lauje sun sha bane don rashin bauta ba mai magana a karɓata sai shehu da shehu suke nan suke magana a karɓata wai shehu da shehu ɗaya ka magana ranar nan wane mutum wallahi baka ma san inda shehu yake ba ai kiyama ta wuce wannan Allah ba wa Allah wannan wasa ba wa Allah wannan wargi a ce wani ya shiga ya dauko mutane cikin aljihu ya kai aljanna ya zube ya dawo aljannar da aka ce security na bala'i suna wurin security na tashin hankali ba ko riga ba ka da shi balle ka kamar kalwana haka nan kake empty ba abin da zaka riko ba a ganka ba dubban miliyoyin mala'iku ke wurin siradi kafin ka je aljanna ba siradi wani security ne na aljanna kafin ka tsallaka gada ce wuta ke ƙasa tahiya ta shekaru ɗaruruwa ƙasan wutar an gitta zare kuma kowa akai ne zai bi zaren baka ganin shi cikin duhu ne dip
ace kowa ya biya wuce ga aljanna can tsallake wace sata za ina za a biya ai satar zare guda ne kuma zaren nan fa akwai gate gate ga gate na daya ga na biyu ga na uku ga na 20 ga na 100 ga na miliyan gate dai ba iyaka kana tafe za a ce dakata ya kuka kare da babanka kuma annabi ya ce bayan tambayoyin akwai kalali akwai wasu kugiyoyi daga kasan wutar jahannama suke fitowa su yi sama sai ka ji kugiya ya ce mace mai sabawa mai gidanta in ya sa ta aiki ba ta yi ta yi kaza ta yi kaza ya faɗi abubuwa da laihuka ya ce an ce yi kasa da ita sai ta ji zare na binta su da kugiyan ya kawo sai ba ta fias ya yage wannan area manzo Allah ya ce fa makadushin najin akwai wanda duk an yaga shi amma ya tsira ya tsallaka ko haka an ka samu ba matsala ko sarkin malamai inda ya tsallake wa mukardashin najin akwai wanda duk an yage shi duk jiki ne hanji ne ma a waje yake ba a mutuwa mutuwa guda daya ce amma dai ya tsallake wani kaman kiftawan ido ket shi yana can tsallake tun da Allah ya samu ne annabi ya ce wani kaman walkiya wani kaman gudun doki wani kaman gudu da kafa wani kaman tahiya wani iya taka daya sai ya tsaya ya dan yi haka zaren ya yi lule da shi mutane na ta wuce shi suna kewaye shi ana wucewa ya sake ya dauko kafa guda tana lilo ya sake dora guda haka za a tsallaka Allah ka tsallakar da mu Allah ka tsallakar da mu haka za a tsallake shi radi na gaya muku filin kiyama shekara 40,000 za a yi ana nan tsaye shekara 40,000 na dai speaker na mata bai yanzu ko waccan ba ta yi shekara 40,000 ana tsaye waje guda shekara 40,000 shekaran nan 40,000 za a je a sharuwa na alkausara taukin da aka bayo annabi Muhammad za a je shan ruwa jama'a sun gangaro na gaya muku sai an je kusa sai mala'iku zo suna duba suna cewa banda wannan banda wancan ba kai ma hita kai ma yi waje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai in ce al'umma ta ne sai a ce mishi a'a abinda kakkarantar ba shi sun kai aiki da shi ba nasu sun ka kirkira na ƙarya manzon Allah yace sai in ce fasuhuqa nisanta ga rahmar Allah ya tabbata gare ku duk wanda annabi yace mani nisanta ga rahmar Allah ya tabbata gare ya gama yawo Allah kai mana gafara saboda haka duk wanda ya saba wa manzon Allah kai kokari sallarka ta zama irin ta annabi Muhammad azuminka ya zama irin na annabi Muhammad akwai abinda ba a ce dole sai ya zama irin na annabi ba ba cewa akai sai ka bincika lomar to nawa manzon Allah yayi ga cin abinci wannan ba a saka ba kaya kalar kayan da manzon Allah ya sa su ka ce irin kayan da annabi ba sunna bane wannan Allah ya sa mun gane wannan kwana nawa annabi ka aski wannan ba a saka ba ya danganta kumba ta hito ma eh ka cire dama abubuwa guda dawa manzon Allah ya ce sunna ce tashi na farko aske gashin mara sunna ce ta annabi Muhammad ba a so mutum ya kai kwana 40 bai aske gashin mara ba saba wa sunnan manzon Allah ne cire kumba sunna ce ta annabi Muhammad yin asawaki sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kaciya sunna ce ta annabi Muhammad sa turare sunna ce su ne khamsun min alfidara annabi ya ce biyar abubuwa biyar sunna ce ta annabawa gaba ɗaya ba ni kadai ba wannan kuma yana daga cikin tsafta aske gashin mara cire gashin hammata yawa na bar shi ko cire gashin hammata cire kumba na'am kasu sharif kaji gashin baki shi ma sunna ce ta manzon Allah to waɗannan dai ana so ka zama kullun kana kulawa da su ka kwaikwayi abinda manzon Allah yayi na gyaran jiki da ibada amma yayi tafiya daga wuri kaza zuwa kaza tako nawa yayi wannan ba wanda ya saka wannan abinda ya shahi jihadi annabi yayi jihadi ya yaki arna kakayayi wannan ba a saka ba an dai ce kai jihadi ko eh to ya rage ga irin dubarun da za ku yi saboda kowane lokaci samun canji ake ina fata an gane wannan annabi ya karantar sahabbai sun karantar
kaka sunka karantar wace irin makaranta sunka yi wannan ba sunna bane ya danganta yaya za ku yi makarantan ku yaya za ku yi a kasar ku a samu ci gaba wannan musulunci ya ba ku dama bangaren jihadi an ba da dama karantarwa da jihadi kowa yayi irin abin da yaga ya dace yaya annabi ya jagoranci al'umma a wancan lokaci ya danganta ga salon mulkin shugaban ku zai kalli abin da ya dace da ku daidai mutane daidai yadda sarakuna za su ja su ina fata an gane wannan in ka ce to duk abin da annabi ya yi cikin sarauta to annabi ai ba sarki bane ina fata an gane wannan to dole ne abin da aka gaba sarakuna inuwar Allah ce a bayan ƙasa haka malamai suka ce an kafa su ne duk wanda ya ji wuya ya sheko ya shiga inuwar su su taimaka mashi su tallafa mai su ceci rayuwar shi to sai wani ya sheko ya faɗi wani abu to irin wannan bai taba faruwa lokacin manzon Allah ba wani hukunci sarki zai yi kaga babu me ya kamata ya yi dole ya amfani da irin abin da ya ga ya dace shi yasa lokacin da manzon Allah ya aiki Mu'az dan Jabal zuwa wani gari yace mai idan ka je da me zaka yi hukunci yace da littafin Allah da kuma sunnar annabi Muhammad yace to abinda zaka yi an kawo maka bashi a littafin Allah bashi a cikin sunnata ya zaka yace zan yi amfani da tunanena manzon Allah ya shafa kirji ne yace Allah ka datar da shi daidai kaga wannan ya nuna in ba abu a littafin Allah ba abu a sunnar manzon Allah babu shi a ijma'i to an baka dama yanzu kai tunane me ya kamata kai abinda duk kaga ya dace wanda zai kawo muku zaman lafiya sai ayi haka ina fata gane wannan so da ka dai biyayya dole ne a wa manzon Allah biyayya ta ƙarshe bayan an bi Allah wanda za a bi a duniya shine annabi Muhammad in ban da shi ba a ce ka bi kowa ba ina nufin wurin ibada ba a ce ka yi koyi da kowa wurin ibada ba je ka ka koya babanka ya je ya koya mahaifiyarka ma ta je ta koya matarka ma ta je ta koya je ku je ku koyo yaya annabi ya karantar jama'a wani mutum ne ya zo yana sallah sai da ya kammala sallah ya zuwa manzon Allah sallama assalamu alaikum wa rahmatullah manzon Allah ya ce wa alaikum salam wa rahmatullah irji fa salli fa innaka lam tusalli ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba mutumin da ya sake komawa ya yi sallah ya gama ya dawo yawa annabi sallama annabi ya ce ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba ya sake komawa ya yi sallah ya gama ya dawo yawa annabi sallama annabi ya ce ko ma ka sake sallah dan baka yi sallah ba yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya wallahi iyaka iyawa ta kenan koya mini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya koya mai yadda ake yin sallah to kaga yanzu in baka iya ba me ya kamata kai Allah kai mana gafara wala yaktumuna Allah hadisa Allah baya boye labari aya ta gaba يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا صحابي من زن الله عبد الرحمن بن عوف الله يقارى مشي يدى يا أبنتي يا غيتي سورا متانيك أوه جداني أنزو أنتارو an ka ci abinci kuma an ka sha giya saboda wannan lokaci ba a haramta giya ba Allah bai haramta musu giya a lokacin ba amma dai an sha giya an bugu lokacin sallah yayi sai suka sa limami ya bada sallah kuma liman hankali ne bai gaba dawowa ba da yazo bada sallah yayi kabbara wai wata sallah da an kai wani gari ake ban labari an ga wani mutum ya sha malum malum ya sha kube
ya zo ga irin masallacin nan ga wanda ba a yi gina mai tsawo ba ya zo nan gaba ya zauna mutane sun yi alwala sun gaishi da malum malum aka ce to malam tunda kai Allah bismillah ashe ma wakati ne yayi raka'a daya ya tashi ga ta biyu ya tashi ga ta uku ba zama aka yi subhanallah ya kidawowa ya zama wakati yayi ta hudu yayi ta biyar aka ce kai mutum gaba aka wata duba al'amari gaba yayi ta shidda ya ga ya ji a fara dan kulakuli Allah fara zauna yace sai wai yace ko bai saba in kara muku ai ya gode Allah tunda hauka shi ta sallah ce ya gode Allah wato mahaukata akwai aya cikin al'amarin su yanzu na ba ku labarin wani mahaukaci shi dabi'a tai kawai duk abin da ka bashi sai ya ce kai makanka in yazo ya ce fi sabilillah da ka bashi sai ya ce kai makanka bai cewa ya gode kai makanka wannan shine Hausa tai kawai kai makanka akwai wata mata mai sayar da abinci wai mahaukacin nan takaicin shi take ji kullun sai yazo ta bashi abinci tace kai ita sai ta kashe shi wallahi ya ta kashe mahaukacin yana zuwa yace haji ya fi sabilillah ta dauko abinci ta zuba guba ciki sai ta mika mai tana mika mai yace ke yi makanki shi bai san dama haka yake cewa yace ke yi makanki sai ya wuce da abinci yace can inda yake tara yan tsumma yana kwana ciki yana nan kwanci can karhe 12 sai ga yara sun dawo makaranta dama ana jani ana kai makanka yace kai makanka kai makanka kan in mace ce kai makanka yace ke yi makanki yara suna isowa sai ga ɗiyan wannan mai sai da tuwo sun iso waje ne suka ce kai makanka yace kun yi makanku suka ce kai yunwa muke ji yace ku taho ga to wanda uwar ku ta bani da zubanci ba sai ya mika musu tuwo suka zauna suka share tuwo suka soda kwano yace to ku kai ma mama ku kwano tayi makanta tayi makanta bara shi yasa duk abin da zaka yi ka gina alheri sheri biyo ka yake yi suna zuwa suka ce mama ka kwano kai makanka ya ba mu yace a kawo tace a shi ya ba kwano ya canye to suka tace suka ce a mun dawo mana jin waye ba mu ka mun ka canye to tunda mun ga tuwon gida na tace inna lillahi wa inna ilaihi na yi makaina suka ce mi sai guda ya ce mama ciki na ce ta ce wallahi na gaba ne nan take aka dauko mota wur kafin a je asibiti guda ya mutu kun ga ta yi mame ta yi makanta to nan su giya suka sha da aka zo sallah limami ya kabarta sallah ya karanta fatiha sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون أنتم عابدون ما أعبد أنا عابد ما عبدتم سيجري لا دي إن لا يك سيجري سنا فار صلى كابوس كملا سيجا جكادا الله ملائكة جبريل الله يجي النبي يجي وصحبه يا أيها الذين آمنوا يا كوما سو إيماني لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى kada wanda ya koma zuwa sallah yana buge hatta ta alamu ma ta kolo na sai kun san me za ku fada dan wanga bai san abin da yake fadi ba wala junaban illa abi sabil haka duk wani mai janaba kar ya je masallaci sallah in ba mai biyowa ya wuce ba ba a sallah da janaba Allah ya ce hatta ta tasalu ko sai kun yi wanka ya ake wankan janaba wankan janaba yana bukatan abubuwa da yawa na daya dai akwai bukatar ruwa ruwan nan wanda launin su bai canja ba dandanan su bai canja ba warin su bai canja ba to su ne ruwan da ake aiki da su akwai ruwan da launin su ya canja ko dandanan su ya canja ko warin su ya canja kuma duk ana aiki da su tabki da itace suka zagaye ganye na fadowa ciki shanu na zuwa shan ruwa wurin suna kashi ba wasu ruwa a kekewayen sai wannan ruwan babu laihi a yi alaula da su Allah ya sa kun fahimci karatun ruwan Lagos
da Benin Republic da Kwatano wannan ruwan masu gishiri haka Allah ya yi su ba su da dubara dan dan su ya canja ko bai canja ba to haka za a yi alwala da su ina fata mun gane wannan to ruwan da asalin rijiyar haka take bada ruwan ba ku da dubara haka Allah ya halicci kasar sai ku yi amfani da shi haka amma duk inda ba haka ba to dole a nemi ruwa masu tsalki wanda launin su bai canja ba dandanan su bai canza ba warin su bai canja ba ga abinda shari'a ta hana aiki da shi nan ma akwai ruwan da dandanan ya canja ko launin ya canja amma ana aiki da su aikin da ake da su shine ana aiki na al'ada ta rayuwa amma ba aiki da su na me na ibada ruwan da kullu ya shiga ciki jama'a mun gane ko gari ya shiga ciki ko wani yayi ya wanke hannu ne gefe ruwan hannu ne ya shiga ciki wannan ba su lalace ba wanga ma da aka wanke hannu ruwa ya shiga ciki ana alwala da su ana kuma wanka da su amma wanda kullu ya shiga ciki ko makamancin wannan to su ana aikin al'ada na sha ko horo-horo ko darwaye wani abu da su amma aikin al'ada aikin ibada ba a yi da su jama'a mun gane karatun nan to wannan ruwa ake nemowa ruwan da jaki ya sha jaki ko ruwan da akuya wane mutum mu tsaya nan kenan to shikenan yanzu gobe sai mu tashi kan wannan aya kuma akwai bukatun bayani akan hukuncin ibada cikin wannan aya idan Allah ya kai mu gobe ma dora daga inda muka kwana ai hakuri da abinda aka samu abinda muka hudu ya zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure da muka samu Allah ya yafe mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah madaukin sarki ya saka malan da alkhairi sannan kuma kada manta akwai sanarwa in Allah ya kai mu gobe anguwar tanku za a yi wannan karatun da ake irin wannan na dare a unguwar tanku in Allah madaukin sarki ya kai mu can ne za a gabatar da wannan karatun don haka ana gayyata kowa da kowa Allah ya ba mu ikon zuwa sannan kuma waɗanda suka aiko da tambayoyinsu in Allah madaukin sarki ya kai rayuwar mu gobe insha Allah can za a karba mu kowa tambayar shi Allah madaukin sarki ba mu ikon